Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sakon da gune ke maza. Na san wasu su zage ni, wasu su yi wannan abin. Shawara ce zan ba ku. Akan kula-kulan da kuke na ƴan mata. So ka kula yarinya kuma ka ki aurata. To billahi la ilaha illa hu ina mai baka shawara. Idan ka kula yarinya ka san ma kai wani abin da ita gara ma ka aure ta. Dan idan baka aure ta ba, to zaka auri wanda wani ya lalata. Idan baka auri wanda ka lalata ba, zaka auri wanda wani ya lalata. Kawo ko in ka san kai ka lalata kayan ka gara ka aure shi, saboda idan ma baka auri wannan ba, to ina mai tabbatar maka wallahi wanda zaka aura wanda wani ya lalata ne. Wannan shawara ce ga ƴan maza, amma idan kunni ya je ba wani ya magana jiki ya tsira. Kawai dai shawara ce gare ku, kuma kuma kun sani, kuma magana gaskiya nake. Idan ka auri wanda ka lalata, ka yi wa kanka wanda idan kuma baka aura ba, to zaka auri wanda wani ya lalata. Wannan a zaune take.